Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nasir wanda aka fi sani da Horo dan mama mai Allah masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaron Adam ɗin zango amanar Adam ɗin zango dan amana sai dan amana. Ban so zan yi magana ba, magana ce ta kama dole ne saboda na fuskanci wannan rayuwar mutum yanzu ko uwarsa kake goyawa to wata ran sai ya ce me ka taɓa min mai kamun. A gaskiya abin ya bani mamaki al'ato saboda duk wanda zai faɗa halinka al'ato bayana ne yake ni Horo dan mama, domin da ni da kai mai gidanmu ne, Adam ɗin zango mai gidanmu ne, kuma a wannan rayuwar idan dai ba mu shi masa albarka ba mu ce mun gode, tun ko za mu fito mu yi ƙoƙarin yaya za mu bata shi ba ko ko yaya za mu tozarta shi. Idan Allah bai tozarta ka ba babu wanda ya isa ya tozarta ka a rayuwa. To har ga Allah al'ato ina kallo ina abubuwa ina dariya abin na ka iya cikin gona da iri gaskiya ka cika butulu ka yi butulci. Akwai abubuwan da ba zan faɗa ba wanda idan na tattauna wanda ka sani na sani wanda sauran yaran Adamu sun sani saboda a yaran Adam ke zango daga ni sai kai ya ba mu ɗaki a cikin gidan matansa muke kwana mu tashi da shi mu kwana da shi. Kai ya sha mana abubuwa wanda sai na tsaya na zayyana ba duk mai hankali zai kula kai ma ka sani kuma. Amma kuma ya kasance duk wani rashin kunya ka idan ka taru ba wanda kake kokarin kawa butulci sai Adam ya zango mai yama ne mai ya tare ma ko kuma ka ji ya taɓa ga sabga ka. Ni ba abin da ya ban mamaki ba sai da na ga ɗinka da ka tura wani hoto kun gaisa da shi wai kake cewa kun san wannan ni da shi karta me karta san kar ai karta san kar mutumin da ya ɗau leshi ya ce gashi da kaiwa mahaifiyarka babarka ƙarshe ka yadda leshin a bayan ɗaki ƙarshe da abin ya dame ni sai ni na zo na gaya masa ya kira ka ya rufe kake ta ma faɗa abin da kai baka dace ba. Wannan rayuwa kuma wanda dai wannan duk ba wai to abun wasu abubuwan ba za a tona ba dai, amma har ga Allah al'atuwa ka san me kake yi, har ga Allah butuli ne kai wallahi dan shegiya ne kai har ga Allah ka ban mamaki wallahi in ba dan shegiya ba kai ga muka kana faɗa irin wannan maganganu. Wannan ba rayuwa bane fa, kai ka san waye kai waye ne kuma ka san wace ce ummu a wajen Adam ne zama tun da gida ɗaya muke daga mu har kai har ita. To kuma ba a shi masa albarka a wannan lamarin ba wallahi ba wanda ba dan tsinan ne da zai fito ya zage shi. To gaskiya a dinga rufawa a dinga saya saboda bakin mun ya fara balle akwai abubuwan da muka faɗa ba daɗi zai yi ba. Da Allah stop da Allah daga nan stop da Allah.